masu kallon mu masu girma a daidai nan gurin muna daidai inda ake kai kawo ne tsakanin haramin Imamu Husaini alaihi salam da kuma haramin dan uwansa Abul Fadl Abbas gashi nan mutane suna ta zirga zirga tsakanin waɗannan wurare nan da kuke gani wannan gini din nan ne cikin haramin Imamu Husaini alaihi salam nan ne kanshi yake nan ne gangan jikinsa ne girma take mutane suna ta shiga nan wurin da kuke gani mata ne ga su nan su ma bangaren su da suke shiga can kuma bangaren maza ne a nan suke ije kayayyakin su da abubuwan su da suka bata ko na abu da ake nema duka nan za a samu ga wuraren ije takalma nan kuna gani wuri ne wanda aka tare da shi musamman mutum ya ije takalmin shi da nambobi nan a jiki sai ya zo ya dauka da kansa ya tafi ba tare da wani abu ba nan wurin gashi nan kamar yadda kuke gani a rubuce wajen shigan mata ne kamar yadda kuke gani so muna hanya mu ta zuwa inda ake kira bainal haramain tsakanin haramin Imamu Husaini alaihi salam da kuma haramin dan uwansa da kamar dan uwansa Abul Fadl Abbas alaihi salam ku kasance da Almizan TV domin ganin abubuwan da suke faruwa a wannan wuri da ake gudanar da tattakin 40 daga Najaf zuwa nan cikin garin Karbala mai girma.